Me sunanka? Sunana Buba Bargu Ada. Me addinin Musulunci. kana fa? Akwai kaɗan. Me sunan kai dan wani Ni ɗan kodo a wani banka yake? ma'aja ne. Darawa. Abubakar Alhaji Umaru sani da suna Buba suna DSP Hassan da wani Deputy Commissioner suna DC Yusuf Commander FIB Tactical Squad da in yi ma wato alamun gargadi da Hausa ko in yi maka da Turanci. Kana maka da Turanci. Hausa. Ni dan sanda mai suna DSR gabatar da kai Abubakar Alunan daji a gaban kotu. Shinkani da mutane da bindigogi da muka kama uniform na sojoji jikinka. Bindigogin ga masu kirar A da AK-49. Akwai bayani. Tare da mu 'yan sana tozarta maka bane kai Buba Bargu gaskiya. Amma ya damci. Mun naka ne. Kuma shi zai kasance shaida a kanka a gaban kotu. Alkawari ba tozarta maka ba? Zan yi to nan gaskiya muna tare koja muna da yawa. Akwai mana zuwa hanyar Kaduna da su Orijeje. Manni gaskiya ba waje nesa ba. Ina zuwa nan titin Lokoja ne. Mu tare kuma mu haka zamu in mun biya mu kuɗi mu sake su kamawa. An mun kama mutum fiye da 10 wata bi har 20 wata bi 5 su biya mu miliyan 5 su biya miliyan 10 duk dai yanda mun ka gani mun shawara mu anshi kuɗin sai kin mahauta kuma matan kuma za su je su aje su a gida su ce ya halatta su aure su kuma mun taɓa gani mashi kashin gilla sun ka gina mai rami ma kafin cikin hankalin shi ba a kashe shi ba sun ka gina mai rami sun kai mashi gunduwa sun ka tura shi cikin rami sannan kuma muna da manya gaba da wajen na irin su Buji irin su Yelo irin su Bulaki ni dai tsakanin da Allah ban da na ga sun taɓa kashe mutum kashin da bai kamata ba bisa laifin da ya masu ba. Bindigogin ga da muka kama ka da shi ya aka yi ka mallaki bindigogin nan da kuma kakin da ke jikinka? Bindigogi aikawa na Buji ya sayo man su kaki kuma Orijeje ne. Me sunan bindigogin? AK ne. Kuna da wani suna da kuke kiran bindigogin ne? Muna kiran su kala-kala. Ta AK'n kaman kashi nawa ne sunayen su da kuke kiran su? To ni dai na san AK da Duna kawai na sani. Yanzu shekara nawa kana cikin wanga harka na fashi da makami da kuma kidnapping? Shekara 3 ne. To za mu dakata daga nan inda akwai wani bayani za mu ci gaba da video recording naka. In za ku hau hanya kuna kaiwa kaman mutum nawa kaman a daban ku nawa ne? Ana ɗibowa ne kowa yana kawo ana kira yara kaman ta makale muna iya mu diba haka sai mu sake ta mu gani